Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu mai albarka. Ni ne naku har kullun na mazanya. A yau zan sanar da ku wani sabon tsari wanda ba kowa ya san da shi ba a gurin sa status ɗin waya, gurin sa bidiyo. To a yau zan sanar da ku yadda za ka sa bidiyon ka ko kuma in ce bidiyon ku. In ka sa bidiyon, in ka ga dama ka sa bidiyon, in ka ga dama kuma ka sa audio. Ma'ana idan ka sa bidiyon to ba bidiyon za a dinga gani ba, sai dai a dinga sauraron maganganun da ke cikin bidiyon. Mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Amma kar ku manta, ga wanda bai danna mana subscribing ba sai ya daure ya danna mana subscribing, ya danna alamar ƙararrawa yadda da na saki sabon bidiyo a sanar da shi. Na gode, mu je cikin bidiyon namu gadan-gadan. Yawwa, to idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka misali kamar haka. Yawwa, sai ka je can gurin status ɗin wayarka inda za ka sanya bidiyon kenan. Misali mu mun shiga status ɗin wayar mu misali kamar haka. Yawwa, gana na shiga gurin da zan ɗauko bidiyon misali. Yanzu zan zaɓi bidiyon da zan yi amfani da shi domin in gwada muku. Gashi na ina jawowa misali zan ɗauki hoton wannan bawan Allah. Misali kamar haka. Yanzu kun ji ƙara sautin shi kamar haka. Zan tsaida shi. Yawwa, na tsaida shi misali. To sai ka dana can gurin da aka rubuta T ɗin nan. Yawwa, sai ka rubuta abin da kake so, kalma ɗaya. Sai ka canza kaloli misali ga kalolin nan kala-kala, sai kalar da kake so. Amma duk rubutun da ka ga dama za ka yi, mu mun yi amfani da wannan yan ɗin. Sai ka buɗe ta haka misali. Sai ka ci gaba da buɗe ta. Kana buɗawa, yawwa kaga ya rufe. Ya koma girin. Ka ci gaba da buɗawa, sai ka buɗe shi duka. In ka ga dama za ka yin wani rubutu ko wani katun, ka sa wani katun kamar haka misali. Mu bari mu ɗauko hoton abin da bidiyon naka yi kumsa shi za ka sanya. Misali mu za mu yi amfani da wannan yar mage-magen kamar haka misali. Sai mu sa wannan wanda ya ɗaura hannun kamar abin ban mamaki. Daidai abin da bidiyon ka da ya yi kumsa shi ne za ka yi amfani da shi. Gashi nan zan mana gwaji da wannan misali kamar haka. Yawwa, sai ka ɗaura. To kana ɗaurawa, na Allah ku yi haƙuri na sa hoton status ɗina da ɗan abubuwa a ciki. Yawwa, na ɗan sanya ku ɗan haƙuri. Yawwa, gashi nan yana taɓa yana wucewa. Shi ne na ƙarshe. Yau ga yanan misali. Shi ne na ƙarshe. Yawwa, yanzu gashi nan misali kamar haka. Burin goge wannan. Yawwa, to ka gan shi nan. Shi ne na ƙarshe. To alhamdulillah ne ƙarshen bidiyon namu. Ga wanda bidiyon ya burge shi sai danna mana subscribing, ya danna ƙararrawa, a yi sharing kuma domin 'yan uwa su amfana. Na gode.